Masu kallo barkanku da warhaka. A kwanan baya wani mutumin inji da aka raɗawa suna Lightning ya lashe gasar tseren half marathon da aka shirya domin mutumin inji a birnin Beijing na ƙasar Sin. Cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. Mutumi mai siffar ɗan adam na Lightning na kamfanin Honor ya kai ga tsallake layin ƙarshe a gudun minti 50 da daƙiƙa 26 tare da lashe gasar tseren da ya shiga. An shirya gasar ta tsawon fiye da kilomita 21 ne a yankin Yitang na birnin Beijing. Mutumin inji iri biyu wato masu sarrafa kansu da waɗanda ake sarrafawa suka shiga gasar. Kana mutumin inji masu sarrafa kansu na kamfanin Honor sun samu lambobin yabon 3 na sahun gaba. Madalla masu kallo da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau a madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wang ke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.